Mai sauraro kai tsaye yadda take kasancewa kenan a sabuwar jami'ar Bayero a yayin da aka gudanar da sallar idin karamar sallah na wannan shekara ta 2025, wanda Dr. Giwa ya gabatar da wannan sallah, kuma tuni dakta ya riga ya fara wannan gabatar da bayanin huɗuba ga su al'ummar da suka halarci wannan guri na filin idi a cikin sabuwar jami'ar Bayero, wanda ni Bilal Nasiru Ma'azu kai tsaye nake a wannan fili na gudanar da wannan idin sallah. Kuma kamar yadda kuke gani, akwai manya-manyan malamai na wannan makaranta da shugaban jami'ar Professor Sagir Abbas yana ciki, sai Malam Ibrahim Khalil da shi Dr. Yahuza tsohon shugaban jami'ar na wannan jami'a. Bilal Nasiru Ma'azu sunana dai nake cewa Allah ya maimaita mana.